barakatuhu. Barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin darasin da muke gabatar muku da larabci. Insha Allahu yau za mu yi darasi na 21 a cikin littafin Durusun Lugha ɗaya. Wanda ba su samu karatukan ba za su iya duba tashar mu ta YouTube ko kuma TikTok domin samun karatukan baki ɗayansu. Wanda kuma suke sha'awar koyon larabci za su iya mana magana mu sassa cikin tashar mu ta WhatsApp ko kuma su shiga Facebook su mana magana mu turo musu link su sa a tashar mu ta Facebook. Insha Allahu malam ya fara cewa a darasul hadi wal 20 darasi na 21 madrasati makarantata. Yace hazihi madrasati, wannan makaranta ta ce, hiya qaribatun minal masjidi. Yace ita makarantar ta tana kusa da masallaci. Hiya madrasatun kabiratun. Yace ita makaranta ce mai girma. Laha salasatu abwabin, tana da ƙofofi guda uku. Abwabuha maftuhatun ana. Yace yanzu haka ƙofofin ta buɗe suke. Fil madrasati fusulun kasira. A cikin makaranta ta akwai ajujuwa da yawa. Haza fasluna. Ce wannan ajinmu ne. Wa huwa faslun wasi'un. Ajinmu aji ne mai faɗi. Fihi nafizatani kabiratani. A cikinsa akwai winduna guda biyu manya. Wa fihi makatibun wa karasiyun. Yace a cikin shi akwai tebura da kujeru. Wa fihi saburatun kabira. Yace a cikin shi akwai babban allo. Yace haza maktabul mudarris. Yace wannan shine teburin malam. Wa zaka kursiyuhu. Yace kuma waccan ita ce kujerar shi. Wa tilka makatibut tullab. Yace wancan sune teburan ɗalibai. Wa karasiyuhum da kuma kujerunsu. Maktabul mudarrisu kabira. Yace teburin malam babba ne. Wa makatibut tullabu sagira. Yace teburan ɗalibai ƙananu ne. Fi fasalina asharatu tullabin. Yace a cikin ajin mu akwai ɗalibai guda 10. Hum min biladin mukhtalifa. Dukan suna daga cikin garuruka mabambanta. Yace haza Muhammadu. Yace wannan shine Muhammadu. Wa huwa min al-Yaban. Yace shi daga Japan yake. Wa haza Khalid. Yace wannan shine Khalid. Wa huwa min Sin. Shi daga China yake. Wa haza Ahmadu. Yace wannan shi Ahmad ne. Wa huwa min al-Hindi. Yace shi kuma daga India yake. Wa haza Ibrahim. Yace wannan shine Ibrahim. Wa huwa min Ghana. Shi daga Ghana yake. Wa haza Ismailu. Yace wannan shine Ismailu. Wa huwa min Nigeria. Yace shi kuma daga Nigeria yake. Wa haza Yusuf. Wannan shine Yusuf. Wa huwa min Ingiltara. Shi daga Ingila yake. Wa haza Bayramu. Yace wannan shine Bayramu. Wa huwa min Turkiya. Shi daga Turkiya yake. Wa haza Ammaru. Yace wannan shine Ammar. Wa huwa min Malaysia. Shi kuma daga Malaysia yake. Wa haza Aliyu. Yace wannan shine Aliyu. Wa huwa min Amerika. Shi kuma daga Amerika yake. Wa haza Abubakar. Yace wannan shine Abubakar. Wa huwa min Yunan. Yace shi daga Girka yake. Hum min biladin mukhtalifa. Yace dukansu daga cikin garuruwa mabambanta suke. Wa lugatuhum mukhtalifa. Kuma haka nan yaran su shi ma mabambanta ne. Wa alwanuhum mukhtalifa. Kuma haka nan kalolinsu mabambanta ne. Walakin sai dai dinuhum wahid. Addininsu ɗaya ne. Wa rabbuhum wahid. Kuma ubangijinsu ɗaya ne. Wa nabiyyuhum wahid. Kuma annabinsu ɗaya ne. Wa qabilatuhum wahida. Kuma yarensu ɗaya ne. Hum muslimuna. Yace dukansu musulmai ne. Wal muslimuna akhwatun. Kuma musulmai ƴan uwan juna ne. Wa haza mudarrisuna. Yace kuma wannan shine malamin mu. Ismuhu Ash-Sheikh Bilalu. Yace sunan shi Bilal. Wa huwa min al-Madina. Shi kuma daga Madina yake. Wa huwa rajulun salihun. Shi mutum ne mai kirki. Nahnu nuhibbuhu kathira. Yace mu muna son shi da yawa. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.